Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani mai hikima yake cewa mutane da za su zo su shiga rayuwarka kala biyu ne. Nau'i na farko shine mutumin da zai zo ya shiga rayuwarka ya ga dukkan matsalolin da kake fama da su, matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza, kuma shi ba shi bane yayi sanadin zuwan waɗannan matsalolin, amma sai ya ji cewa ya kamata ya taimaka maka ka warware waɗannan matsalolin. Zaka ga ba dare ba rana yana tare da kai, ƙoƙari yake ya ga ka fita daga waɗannan matsalolin. Wannan mai hikima ya ce wannan mutumin shine aboki na gari. Nau'i na biyu na mutane shine wanda zai zo ya shiga rayuwarka, ya ga matsalolinka gaba ɗaya ya gama saninsu, sannan ya rinƙa bi a bayan idonka yana ƙara ingiza su, yana ƙara wa wuta fetur, yana ƙara wa ciwo gishiri, ka rasa abubuwa sai rikice maka, ka rasa ta ina abubuwan suke zuwa. Ashe shi wannan wanda yake tare da kai din shi ne yake ingiza waɗannan abubuwa. Wannan maƙiyi ne amma a rigar aboki. Sai ka duba ka gani a cikin abokan zamanka da abokan aikinka da abokan mu'amalanka, sai ka san su wane ne wannan, su wane ne wancan. Allah ka haɗa mu da abokai na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.